siyasar mu a yau. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga gidan wannan TV mai farin jini wato PTV gasan al'umma. Shirin da yake tattaunawa akan batutuwan da suka shafi sha'anin siyasa. Kamar kullum sunana Husna M Salis, a tare da ni akwai babbar bakuwar mu, jajirtacciyar mace 'yar gwagwarmaya, shugabar mata ta jam'iyyar APC da ke shiyar kudu a jihar Yobe, wato hajiya Fatima Umar mai riga. Hajiya Fatima, muna yi miki barka da zuwa cikin wannan shiri namu mai farin jini. Barka ne. Hajiya Fatima Umar mai riga, zan so ki mana bayani ko kuma fashin baki akan irin nasarori ko kuma ci gaba da kuka samu ta bangaren lafiya tun daga hawan gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Balabuni har zuwa wannan lokacin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mai magana Hajiya Fatima Umar Muhammad mai riga, APC Zonal Women Leader Yobe South. Ina wakiltar matan Yobe ta Kudu, Yobe South. Ina wakiltar matan Nangere Potiskum Punefi a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wannan program na zo da farko an mun tambaya akan gwamnan jihar Yobe, gwamnan mu His Excellency Honorable Mai Malabuni Ciroman Gujiba Walin Damaturu Baradan Fika Bazan na Yahudi of Ingilzarma Emirate akan wani irin ci gaba ya kawo ta fannin lafiya. Ci gaban da mai girma gwamnan jihar Yobe ya kawo ta fannin lafiya, na farko muna da ward 178 a jihar Yobe. An mana asibiti matakin farko, primary health care kenan da ake nufi. Gwamna mai girma gwamna zai mana guda 178, yanzu haka muna da 38 wanda suna na idan aka ce laƙadan muna nan da su a ƙasa guda 138. Mai girma gwamnan jihar Yobe His Excellency Honorable Mai Malabuni Ciroman Gujiba ya yi su, kuma ana ci gaba da sauran a wannan ward. Sauran zai zama muna da wannan guda 178, yanzu haka muna 138 da dai an yi su sun cika. Na farko kenan. A dawo bangaren state kuma, kowane local government, kowane wuri in dai asibiti na gwamnati ne a jihar Yobe, daga ran da mutum samu juna biyu har ta haihu har ɗanta ya shekara 5, daga ran da aka gwada ki ko da cikin ki wata 1 ne, daga ranar za a fara baki komai na kulawa kyauta a wannan asibitin. Har ran da zaki haihu har ɗanki ya shekara 5, gwamnatin His Excellency Honorable Mai Malabuni take wannan ba da gudunmawan. Yaya bangaren masu ciwon koda, wani irin taimako yake bayarwa? Bangaren masu ciwon koda, dialysis kyauta, gwamnati His Excellency Honorable Mai Malabuni Ciroman Gujiba Walin Damaturu Baradan Fika Zanne Yahudi Mabin Kalzarma Emirate kyauta take daukan bangaren dialysis na masu ciwon koda. Hajiya Fatima Umar mai riga, bangaren ilimi wani irin ci gaba kuka samu? To duk wani makarantu na zamani karkashin jagorancin His Excellency Honorable Mai Malabuni Model Primary School an yi su upstairs ga sunan. Kowane local government kika je His Excellency Honorable Mai Malabuni ya wadatar da al'ummar jihar Yobe da wannan ta bangaren ilimi. Game da batu akan sana'o'i ko kuma samarwa da matasa ayyukan yi, wane irin ci gaba kuka samu ko nasarori? In an zo wannan magana, idan ana dara uwa kan dauka aka ce, in ji malam Bahaushe, to mu alhamdulillahi kwalliya ta biya kudin sabulu. Ba mu da abin da zamu ce, musamman mu mata a gwamnatin His Excellency Honorable Mai Malabuni Ciroman Gujiba. Balle a zo bangaren matasa. An zo bangaren matasa, uwa uba kullum ina buga kirji ina alfahari da abu ɗaya da His Excellency Honorable Mai Malabuni yayi wa jihar Yobe a bangaren matasa. Ina alfahari da wannan kuma ba zan daina ba, kuma daga nan har tarihin siyasar mu ya shuɗe, maybe wasu su zo, saboda sarki 10 zamani 10. Lokaci ne, Allah shi yake da lokaci, idan ya ara maka ba wanda isa ya karba, idan ya karbi kayansa kuma sai a sake hamdala. Duk da Allah, arziki da Allah yi wa mu yi mu number 1 arziki da Allah ya mana, muna da gode masa, alhamdulillah shine da yi mu musulmai. To haka fannin rufin asiri muna yi daɗa yi wa Allah godiya, ya rufa mana da yi wa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To muna yi wa mai girma gwamnan jihar Yobe godiya, musamman state wannan SEMA state emergency da ya ɗauko Dr. Muhammad Goje dan iyan kukuri ya kawo a SEMA a jihar Yobe. Duk wani abu da ya shafi, in dai matasa ne, duk wani mukami da aka bayar na matasa, idan kika ɗauko min wannan ma'aikatar, to ni alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ɓangare na, da kuma ɓangaren da duk abin da ya faru, idan aka ce hatsari ne ya faru, a gurguje shi zaki gani da kanshi tunda matashi ne. Idan an ce a gobara ne, shi zaki gani da kanshi. Ambaliyar ruwa ne, shi zaki gani a tsaye a wurin. To in dai ɓangaren matasa ne, bar ma maganan sauran, muna da su MD na microfinance.
idan kika taho primary health care ma matashi muke da shi, scholarship board ma matashi muke da shi, abubuwa dai da matasa suke ciki muna da su da yawa wanda ba za su kirgu ba, amma ni uwa uba wannan seman da aka alhaji da Dr. Muhammad Goje to kwalliya ta biya kudin sabulu. A da bangaren mata muna da kwamishinoni, muna da appointment na senior special assistant, muna da SA, muna da SSA. Maganan training kuma a kira ku a zo a ce a kawo mata 5 za a je a yi training, a je a koyar da dinki, a koyar da salon, a koyar da abubuwa dai ga su nan mai, wasu ma har kunshi, kuma bayan an koyar a dauka a bada jari a ce to gashi ka koya ka je kai ma ka rike kanka. To wannan duk tallafi ne da ake bawa mata da masu aure da marayu, su ma akwai tallafi da mai girma gwamna musamman time to time zai sa a tara marayu da iyayensu mata, wanda daman mata mu ne na kasassu, mu ne abin tausayi, haka za a bada wannan tallafin a yara kananan da aka zo aka tara. Duk wannan abu ne da mai girma gwamnan jihar Yobe His Excellency Honorable Umar Malabu Nishiro Mangujiba yake wa mata da matasa. Alhamdulillah. Yaya batun idan muka zo bangaren raye birane, titina, amma haka ya kamata na tambaya wani irin ci gaba shi ma aka samu a batun raye birane. To ai wani abu idan kana faɗa ma sai wanda ya gani. Gaskiya ne. Alhamdulillah, birane, kasuwanni, trailer parks, duka sai dai mutum ya je ya gani. Da idan na tafi Abuja ina zuwa idan na kwana da safe sai in ce Wuse market zan je, abin da yake burge ni ultra modern market. Gaskiya ne. To cikin ikon Allah gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Malabu ne mai kishin jihar Yobe, Yoben yake kishi da al'ummarta. Sai zo yi ultra modern market a Fortiskum, yayi a Damaturu, yayi a Unguru, yayi a Gashuwa, yanzu haka ana yi a Gaidan, aka yi kuma trailer park, yanzu haka ana kan yi a Fortiskum. To kasuwanni na zamani an yi su kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kudin sabulu. Yanzu haka 'yan kasuwa sun shiga kasuwanni musamman Gashuwa su Guru, an shiga ana hada-hadan kasuwanci a cikin wannan kasuwan. Ultra modern market ne, an gina shi da wannan red bricks din, yana burge ni. In ka je Wuse sai ga an yi gini da red bricks, a ce a ultra Wuse market kaza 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 kaza, su girki ultra modern market din. To shi mai girma gwamnan jihar Yobe ka mana irin su a cikin jihar Yobe. Masha Allah. Kin ga wannan ma an raya kasuwanci, an taimaka wa matasa da mata, duk dai wani mai sha'awan kasuwa ka ƙara encouraging din shi zai ji karfin yin abun, ya ce to bari in tashi in je in. Batun wutar lantarki, shin wani irin ci gaba kuka samu daga lokacin baya zuwa wannan lokacin? Shin jihar Yobe tana nan tana haskawa fiye da baya a daidai wannan lokacin? To ni gaskiya alhamdulillah, ni gaskiya idan na bar Yobe ma har complaint din wuta nake yi, gaskiyan magana. Saboda za ka yi wata sati baka ga an ɗauke maka wuta ba. Da yawan mutane wallahi har wasu jihohi idan mun je suna ce mana an ce ku fa ba a ɗauke muku wuta. To alhamdulillah gwamnati ita ma ta bada nata gudunmawan wurin ganin wannan wutan ya zauna. Street light kuma ba a magana, ba inda za ka shiga wai ka ga wani duhu cikin unguwanni, lungu, hatta ƙauyuka. Gwamnati ta yi wannan ƙoƙarin. Hajiya Fatima Umar mai riga, in na fahimce ki dai gwamnan jihar Yobe mutum ne jajirtacce kuma ya yi iyawarsa a cikin jihar Yobe. Mutum ne jajirtacce ta fannin hakkin da Allah ya dora masa, sannan ta fannin shi kanshi. Idan kika ce min ni yau a duniya ɗauko mutum da na sani mai haƙuri da juriya da kawaici da kara, wanda zan ɗauko miki ko yar tinke za a yi His Excellency Honorable Mai Malabu Nishiro Mangujiba zan fara kawo an ajiye miki, sannan ɗauko wani, saboda kara da haƙurin shi da juriyan shi da kawaicin shi da yake, ko ni kika ce rike min kansila, a kansila ba zan iya haƙurin da yake da karan da yake ba. To daidai gwargwado His Excellency Honorable Mai Malabu ne wurin haƙuri da juriya da kara da kawaici, ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya. Kuma daman shugaba kullum mai haƙuri ake so, ko gidanka kake shugabanci, balle mulki na jiha. Kwanan na an ɗauki ma'aikata ma kusan mutum 1000 da wani abu mai girma gwamnan jihar Yobe ya ɗauki ma'aikata masu diploma, masu digiri, masu masters, matasa ne zalla aka ɗauke su. In dai kana da kwalin diploman ka da digirin ka da masters ɗinka, an ɗauki mutum 1000 da ɗori akai. Ba zan iya cewa ga ɗaurin ba, amma dai a 2000 kaɗan ne babu. An ɗauka banda matasa da aka ɗiba da mata da maza, su ma da yawansu dai an ɗiba, ba zan na manta adadin gaskiya. Su ma yanzu haka suna India suna karatun digiri, duk ƙarƙashin jagorancin His Excellency Honorable Mai Malabu Nishiro Mangujiba. Duba da yanayi na muhimmanci na batun ilimi, har ila yau a kansa nake so na ƙara ɗan yin wani tambaya haka, nake so ki ɗan ƙara min bayani irin ci gaban da dai aka ƙara samu a kan ilimin, kamar a lokutan baya na kan jin magana haka kamar an samu nakasu a ɓangaren ilimi. Ya zuwa yanzu da hawan mai girma His Excellency gwamna Mai Malabu ne na jihar Yobe, wani irin ci gaba kuka ƙara samu a fannin ilimi?
To alhamdulillahi ala kulli halin, alhamdulillahi muna ƙara yi wa Allah godiya. A wannan gwamnati na His Excellency wani rubu mai mala boni shura manguji ba walin da maturu bara dan fi kazan ya wudi mawabin zarma Emirates baban siyasan jihar Yobe limamin sulhun siyasan Najeriya. Abinda zamu iya cewa shine muna da yi wa Allah godiya da ya azurta mu da gwamna irin shi. A fannin ilimi muna da mega school guda 7, muna da modern school guda 7 a Yobe wanda mai girma gwamnan jihar Yobe yayi, wanda da zai wuya ma kaga wani makaranta a ce wannan bene ne yan primary ne a ciki ko secondary school a ciki, to yanzu duk mun same su kuma an dauki malamai guda 1,700 su ne ma'aikatan da sun ce miki an dauka wannan wani ce miki za su a 2,000 kaɗan ne babu, to wannan malaman guda 2,700 a makarantun fadin jihar Yobe 17 local government da waɗannan ward 178 din haka za a rabar da su akan wanda muke da su da za a ƙara. To duk wannan kokari ne mai girma gwamnan jihar Yobe akan farfado da harkan ilimi a jihar Yobe. Masha Allah. Hajiya Fatima Umar mai riga, yaya batun samar da walwala ga mutanen jihar Yobe, kamar tallafa musu da tallafin da za a iya badawa kamar ga mata ko mabukata haka, yaya batun walwalar mutane a jihar Yobe? To saboda walwala ma gashi a gwamnatin His Excellency wani rufin malabuni muka samu Ministry of World Creation, wanda a wannan gwamnatin an ba da motoci masu kyau da AC an ba wa direbobi za su rika haya da shi. Sannan an kawo keke napep an bayar, an ba da injin markaɗe, an ba da kekunan ɗinki, an ba da injin bayin ruwa, an ba da injin taliya. Duk wannan ministirin karkashin jagoranci His Excellency Bai Balabu ne aka ba da wannan tallafin a mata da matasa da dattawa. Masha Allah. Hajiya Fatima Umar mai riga, idan muka kalli bangaren federal government, wane irin ci gaba aka samu a wannan fannin kuma? To ai wai aka ce duk gaggawar asara za ta jira samu. Yawwa. To shi federal government karkashin jagorancin His Excellency Mr. President Asuwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi His Excellency Kashim Shatima, ina ga uzuri ya kamata a yi, saboda shi duk abin da hakuri bai kawo rashin hakuri ba zai kawo ba. Tun da yaushe ma aka fara abin, gaba ɗaya kwata-kwata bai wuce wata 3 ba, yanzu muke cikin na 4. Kuma tun da aka ce gyara za a kawo, ina ga duk wani mutumin da ya ce zai kawo gyara idan ya zo za ka iya bashi dama shekara 1 walau shekara 2, amma karka ce wai a wata 2-3 za a maka gyara. To sai a bada wannan lokacin a zuba ido a ce a bari mun tun da dai zuwa suka yi, su ma maybe suna daga zuwan su sabbi ne, ba wai sun taba yi bane suka dawo, sabbin zuwa ne, duka sabbin zubi aka yi, Allah ya kawo su. Sai a zuba ido a ga da wani irin gudumawa suka zo, kuma me za su iya yi, kuma me suke kan yi. Amma a yanzu ba za a iya yanke musu hukunci a ce halin su kaza bane, ko kuma kaza suke da niyan yi, ko suna akwai son zuciya, ko suna so su yi kaza. Idan kai haka baka yi wa dan adam adalci ba. Ko ma'aikaci ka dauko ka ajiye kwana 1, 2, wata 2, 3, zaka mar uzuri. Ina ga ko masu aiki da ake dauka zaka musu uzuri shekara 1, shekara 2 tukunna sai ka fahimci halin mutum ya fahimci naka. To shi yasa sai an yi hakuri, a yi hakuri da ciwo, misali idan an shiga wani yanayi, amma a yi haƙuri. Ina mai tabbatar musu gwamnati His Excellency Asuwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa His Excellency Kashim Shatima, insha Allahu ba za su ba wa Najeriya kunya ba, kuma insha Allahu gwamnatin APC ba za ta ba wa Najeriya kunya ba. Masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayi na lokaci, duka a nan za mu ja labule a cikin wannan shiri namu mai taken siyasar mu a yau.